turkashin nan labari da dumi sa mai sauraro menene ra'ayinku a game da wannan shari'ar da aka yi na wannan satin a cikin shirin fin na labari na, duba da cewa wannan shari'ar da aka yi shi a bisa tsari na gaskiya ne ko kuma da sabanin hakan. Duba da hakan mai sauraro, kafin dai mu shiga gundarin rahotannin da musu da ku bayyana mana kalar ra'ayoyinku a game da wannan shari'ar da aka yi na wannan satin. To duba da dai ba mu san na sati mai zuwa ya ta kaya ba mai sauraro, a bisa alamu dai ya nuna da cewa Sumayya dai gaskiya tana cikin tashin hankali duba da sabanin abinda Sansiya ta bayyana ma alkali. To a gaskin dai bayani gashi dai Sansiya an nuna mata da cewa taransa da Allah za ta iya faɗan gaskiya, kuma duba da ta nuna da cewa za ta iya, amma dai ta bayyana sabanin hakan. Duk da cewa dai Sansiya ta dawo gida a cikin kuka, cikin tashin hankali, a yayin da take ci gaba da bayyana wa mahaifiyarta da cewa gaskiya ba tana cikin tashin hankali. Duba da mahaifiyar da take tambayar me ya faru a daidai wannan lokacin, raba gaddama ya fito yake nuni da cewa to ta faɗa abinda ba daidai ba, shi yasa ita karan kanta ta santa cewa tana cikin silla. To mai sauraro, ba nan ma gaddaman ya saya ba, duba da wannan fitaccen jarumi wanda aka fi sani da suna Presido, a yayin da yake nuni da cewa a gaskiya yana son ya zo gurin wannan shari'an, a yayin da kuma mahaifinsa ya nuna cewa bai yadda ba. To duba da dai gaskiya Presido yana matukan jin maganar mahaifinsa sosai. A gaskiyan bayani Presido lalle an samu lafiya sosai, amma in da Presido ai da an jima da isa wannan kotun. To mai sauraro, a gaskiyan dai bayani dai a yanzu haka dai mahaifin Presido alamu ya nuna da cewa zai yadda masa da cewa ya isa wannan gurin, duba da yadda ya haura har ɗakinsa ya je ya same sa. To mai sauraro, fatan dai nasara kamar daidai kuka sani da cewa tsakanin lauyan Sumayya da kuma lauyan nan na wannan yarinyar marigayiya. To alamu dai ya nuna dai da cewa a yanzu dai gaskiya lauya na marigayiya shi dai yake fuskantar nasara, amma kuma dai duk da cewa an riga an sani da gaskiya ba ta taɓa faɗuwa ƙasa. To mai sauraro, wani fatan nasara kuke yi wa Sumayya duba da wannan abin da yake shirin faruwa da ita a cikin shirin fin nan, ko kuma dai kuna mata fatan nasara ne ko kuma dai faduwa? Mai sauraro, duba da hakan muna son da ku bayyana mana a comment section namu. To mai sauraro, a gaskiya dai bayani wannan shari'an dai gaskiya dai dauki lokuta da dama, duba da yadda dai akwai bincike cikin bincike, kuma duba da yadda ake kan fafatawa. To a gaskiya dai bayani mai sauraro, kada ku sake a baku labari a cikin wannan shirin fim mai suna labari na, a yayin da dai wannan fitaccen darakta wanda kuka fi sani da suna Aminu Saira yakan ci gaba da cewa ku kwantar da hankalinku, za zo muku har inda kuke so, duba da yadda kuma nazarin ku ya kai muku da kuma tunanin ku. To a gaskiya ne bayani a wannan fim za ku iya samun sabanin hakan, duba da gaskiya yana iya sauya abu fiye da tunanin yadda ka tsara naka tunanin mai sauraro. To amma dai Aminu Saira yana matukan godiya, kuma duba da yadda dai a yanzu haka wannan fitaccen darakta wanda aka fi sani da suna Aminu Saira ana ci gaba da masa jinjinan yabo, duba da yadda da fim nasa yake matukan trending a social media gaba daya. A gaskiya yan yala a yanzu dai babu wani fitaccen fim wanda ya wuce wannan shirin fim mai suna labari na, shirye ya biyo bayan sa. To mai sauraro, dan Allah anan dai za ku dakace mu, din dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka. Da musu dan Allah da ku sai da muku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. Mun gode.